wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maman barkanmu da wannan lokaci. Barka ka dai. Yawwa mama, ga ki a location ɗin wannan fim ɗin mai suna ɗaukaka dole, kuma kin taka muhimmiyar rawa domin role ɗinki role ne wanda zai ja hankali, domin duk ɗan kallo idan ya kalli wannan fim ɗin ya ga ya uwa ce take ɗaukan ƴarta ta kanta ta kai ta gurin malami har ta baro ta a can, kuma ta ce duk abin da malam ya ce a yi ƴan nan a yi. Ya kika ji da aka baki wannan role ɗin? Gaskiya da kabar role ɗin nan ban ji daɗi ba. Saboda a matsayina na uwa a zahiri ai ba zan so a ce irin wannan ta faru a kaina ba ko yata. To amma da yake dai harka ce ta fim faɗakarwa ne, bisa kawai ne da shi saboda a nuna jama'a cewa yin hakan ba shi da kyau. Gaskiya ne. To amma mama, wani ƙwarin gwiwa kike da shi akan wannan role ɗin da kika taka, ko kuma fim ɗin ma gaba ɗayansa me kike tunani zai ƴan kallo, zai wani ƙayatarwa zai yi wa ƴan kallo? To ni a tunani abin zai ƙayatar da ƴan kallo. Ai kin kalli labarin fim ɗin kuma kin taka rawa a cikin fim ɗin, na haka kin fahimci wani abu a cikin fim ɗin. Abin da nake tunanin zai ƙayatar da 'yan kallo shine za su so su ga ya abin zai kai ƙarshe, ya ƙarshen abin zai kasance na wannan ƴatawa idan saka ta a cikin wannan mummunan yanayi na bin malamai. Yawwa, na bin malamai da kuma me zan ce ne ma. To kuma mama, misali a zahirin gaskiya wai hakan yana faruwa, wai malami ana yi wa kamar mata wanka wai a wajen karɓar magani, ko kuma a'a kamar yadda ake cewa malami an ji shi irin a bashi dama kowace iri a ce, kuma yana faruwa damar da za a bashi a ce gashi an kawo masa mace wanda ya san macen nan ba maharamar shi bace, kuma ya iya cewa har su samu damar da su keɓe da ita, hakan yana faruwa? Tabbas abin da ke faruwa a duniya yanzu kenan, abin ma ya zama ruwan dare. Saboda yanzu abin da ke faruwa kenan tsakanin malamai da bokaye, duk abin da suke kenan. Su rika hakkewa matan da ba maharaman su ba, har matan aure ma. To mun gode sosai da sosai mama, muna godiya sosai da sosai. Wani kira zaki ga masoya musamman masu kallon fina-finanki domin su ja dakon su jira lokacin fitowar wannan fim? To ina kira da masoya masu kuma kallo su saurari fitowar wannan fim din mai suna ɗaukaka dole. Kaga wannan abin role din yana nuna cewa yarinya ta so ta ɗaukaka ne dole, ko ta wace hanya sai ta ɗaukaka. To shine yake jefa mutane a cikin irin wannan. Mutum ba zai tsaya inda Allah ya ajiye shi ba, sai ya je ya abin da ya fi karfinsa kuma har ya faɗa wata halakar. Kuma ƙarin bayani shine kamar yadda kika buga wannan role din ya nuna alamu wasu za su iya miki wata fahimta ta cewar ko irin halayenki ne haka ke kyautatawa mai gidanki don kasance ba shi da shi, da yana da shi ya samu dan kariya arziki, sai ki nuna cewar shi bai isa da ke ba, ko kuma daga ƙarshe za ki iya ɗaukar yarki ta cikinki ki kai ta wajen wannan malami domin a samu ɗaukaka. Idan aka samu akasin haka kuma fa misali. To gaskiya zahirin gaskiya an dai mutane suna masu kallon namu ne, kuma sun saba kallo na cikin fina-finai, ina fitowa role daban-daban, kuma wannan fim ne kowa sun cewa ba abin da yake halin mutum ne na gaskiya ba. Yawwa. To masha Allah, muna godiya sosai da sosai mama. Mun gode. Amin, na gode. To mun gode.